Kai! Kai! Lafiya kenan ai. Ai wannan shine lafiya. Gane ku? Dama na gaya mu. Hey! Keep quiet. Kuna da bakin magana? Dama na faɗa na kuma na ƙara faɗa. Idan kere na yawo to zabo ma na yawo. Look at you. Ba ku bane waɗannan? Ina ƙaryar take? Ne wannan kallon. Nace ina ƙaryar take? Kin samu dama kina wulakantar mutane a cikin su. What the hell are you? Fuck you, bitch. Subhanallahi me haka? Okay. Lalle kuwa. Me haka? Dama wato kai ne dalilin da yasa take mana wulakanci ko? Ka zo kana da bakin magana ko? You still have the guts to talk to us like this. I said keep quiet. Kana ƙara magana wallahi I will deal with you tare da su gaba daya. Amma ina ganin bai kai ba nuna mu da hannu mana kana ce mana wanda aka saba ka da hankali ne. Bai kamata jimamin dai dan kan zuciya. Khalifa, ce kullum ne nake sa ka cikin tashin hankali da irin wannan matsaloli. Haba Aisha, ya haƙuri, daina kuka, saboda kukan naki ba shi bane wani abu. Kisa, Khalifa bai san ya ga irin wannan halin kuka. Ya haƙuri. Allah ya da ai ya ma samu sauki. Insha Allah. Hani, ya ga wata kina cika. Ya haƙuri ma. Maji. Aisha. Ke ka karasa. Na je lecture hall ai ban ganki ba. Ka san sati mai zuwa za mu fara course din Malam Barau. Ka san Malam Barau ba na son abin da bai kai ya kawo yanzu yana tayarwa da mutum hankali. Me yasa ka ga na da wannan? Ina aiki malamin nan kuwa? Wallahi ban ga. Sai ki kokari kuma ki san malamin nan ba shi da wasa ke ma ki sani. Aisha ki gaskiya ne. Bara mu gani yanzu ko bi za ta fade ko? Ka mu gani Allah. Ya course outline din na shi yake. Ni kaga inda ban gane ba nan ne. Ya ma ko da baka zo ba. Kamar yadda na faɗa Aisha ta zama ta. Ai ba wannan ba. Ai alƙawari ne na kuma zan cika cin shafa. Alhaji Sa'idu ne babban buri na a ce na mallaki Aisha. Ai wannan mai sauki ne. Ka san wani yaro ne wani shashata ne. Jiki ta haukan sai ki tushe masa. Yake hauka mana. Dan ni ko sanin sa ne ba. Balle a ce wai turo masu wakilansa da magana aure.
wallahi ko sanin sa ba ai Aisha ta ci alhamdulillah ko Aisha ta ci godiya nake Aisha, ke? Abba Aisha. Ke damin ki ne? To ina da bangaren cikin naki. Da zolaya kike yanzu ya shiga ciki wai ya tafi ɗauko wasu takardunsa. Oh, to dai lafiya na ganki dai ranki a baci. Zinatu ba lafiya ba. Matsaloli kala-kala. Sai me kuma? Saboda na fuskanci soyayya ta da Khalifa kaman bai dauke ta da muhimmanci ba. Kaman yaya haka? Duk sanda na mai magana ya turo magabatansa gidanmu domin a san da soyayyarsa tsakanina da shi. Sai ya kawo min wani uzurin sai ya ce in bari sai an gama karatu, an gama meye, an gama me. Aisha kenan shine duk kika tayar da hankalinki. Ke kin san dai Khalifa yana son ki tsakanin shi da Allah. Ki duba yadda kuke soyayya da ke da shi. Ya kamata ki masa uzuri. Ki mishi uzuri. Ki san shi mutum ne mai sabgogi iri-iri. Me za ki damu kanki Aisha? Ki saki jikinki, Khalifa yana son ki wallahi. Ba wani abu da zai faru. Kin san wani abu? Menene? Malam Barau mana. Ke da wannan Malam Barau ɗin. Me ya faru kuma? Yanzu wai ya turo yana son ya gani a ofis ɗinsa. A'a. To kika ce? Ni tsoron zuwa nake. Aisha